wallahi ina gaya ma kai wallahi caji akwai daɗi yanzu a gari kwanan da na kama wallahi ya tsoron uwa shi kai wurin uwar wa'insa in ba yana sarrafa Allah kwanan bayan durin uwar da wallahi na je nan gona ne wai in dan je in dan gindin maman kamar albatar dan uwar maman mana na gode ya uwarka ya durin uwa shi wallahi wallahi na ƙara ƙarfi kai daga na karan uwarka na dan je tasu ne tasu ni da kan ne ta wuce wannan uwarka dan uwarka ya tsura ka gara ganin wallahi yo wallahi sai na yi kwace da durin uwarsu ne wurin ƙara tsaya akwai kamu iya kamu wallahi kai ya kin san me ya faru ne daga ina haka na ga wallahi nan wani dan banza ne wai muka yi shi kullun shaye ba ya tare mu nan a garin nan ina na wallahi kuwa wallahi sai an san yadda za a yi mu je kawai mu je ai shi ne wannan kwarewa ce ba wani shakana ne kai awa yawa ne ba